akan maza wa'inda ba su iya soyayya da iyalansu ba, to zan muku albishir in ba ku bayani akan 'ya'ya mata ta yadda za ka sama wa matarka gamsuwa yadda ya kamata. Na farko dai, wani namijin shi fa bai iya taɓa nono ba fa, daga ya zo zai mishi caciman biredi ne, ya cacime shi tab, ba a haka, ba lallai ne ta ji daɗi ba, ƙarshe ma ya mata zafi. Idan ka zo ga iyalinka, farko dai ka fara romancing ɗinta, kissing ɗinta, ka shafa mata tun daga kunnenta zuwa ƙirjinta har ka zo zuwa kan nononta. Na farko ka riƙe shi ka dinga ɗan shafa shi sama-sama, kana ɗan liliya hannunka a kan nononta. Za ka iya tsotsa, amma kuma fa ba tsotson da zai mata zafi ba fa. Za ka sa bakinka ka ɗan riƙe shi, kana ɗan wasa da shi, kana ɗan tsotso haka, kana ɗan wasa da shi, ba wai tsotso za ka yi kamar na ɗa da uwarsa da yadda zai mata zafi ba, a'a. Ka dinga tsotsa kana ɗan wasa da shi, kana ɗan wasa da shi da harshenka. To a nan fa 'yar uwa za ta ɗauke wuta. Yauwa, ka gangaro kana ɗan wasa da ita, kana ɗan taɓa mata gabanta, kana ɗan wasa da shi da hannu. Bayan ka sha nonon nan za ka iya zuwa ƙasa. Idan ka iya sokin, to ka san wani ba iya so ba, kowane namiji ne iya sokin ba. Wani sai ya je kafa mata haƙora, ba haka ake ba, a'a. Idan ka zo ka gama wasa da ita daga sama, ka ɗan sha nono, ka ɗan tafi da hankalinta, in